Dan Zaria ne. A Zaria kake? A Zaria. Me sunan mahaifinka? Sunan shi Sama'ila. Me ne malamin ka wanda ya koya maka karatu? Me sunan shi? Malam Gurgu. Malam Gurgu? Akwai sunan shi dai. Malam Gurgu ake ce ne. To, karanta min sabbi. Ka ce kana da izu biyar ko? Sabbi. Karanta min sabbi. Sabbi ran. Ba bismillah kawai ba uziya. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbi na rabbika la'ala inna sha'anaka wal abtar. To, karanta min wal shams. Wal shams wa da'a wal nahar idal falak. Wal shams wal qamar. Wan nahar idal falak. Min sharril ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab. Karanta min wadduha. Wadduha wal layli idha saja. Ma wadda aka rabbuka wa ma kala wal akhiratu khairul laka min al ula. Wal gifu. Je ka gama. Wal gifu. Oga kai. Sai gasa. Ka karanta ikra. Ikra rabbuka la'ala innahu sha'anaka wal abtar. Ka karanta izazil. Izazil billahi wal insa inna sha'anaka wal abtar. Ka karanta wal adiyati. Wal adiyati sam'a wal mu'minati fiqa wal mudirati sirra. Kai sauri mana. Wal mudirati sibra innahu kana tawwaba. Kaja. Ka karanta alam nashara. Alam nashara laka sadaka wa ana an kawai da ali an kaza da wa fa ana laka da fa inna ma al-usri yusra fa inna ma al-usri yusra. Ka karanta wal asr. Wal asr inna al-insana fi Kai sauri mana ina jinka. innahu sha'ana tawwaba. Ka daga ka bar wannan tukuna sai ka gama karatu. Karanta wailan likulli. Wailin likulli umadatin lumada inna sha'anaka wal abtar. Karanta alam tara kaifa. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil innahu kana tawwaba. Karanta araital ladzi. Araital ladhi yu'adhibu bil din ذلك الذي يدعو اليتيم إنه شأن tawwaba. Ka karanta lilafi ka kan san an tsallaka lilafi ka lilafi kudash innahu kana tawwaba. ko ni karatu karshen tawwaba ne. Ka karanta kuliya. Kuliya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budu wa la antum a'buduna ma a'budu wa la ana bidin a'budu ma la a'budu. Iza ja'a ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aytan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Ka tada sallah mu gani. Ka tada sallah. In za ka yi sallah ka yi kabbara ka tada sallah ba kabbara na ce gaba. Ka tada ikama. Allahu akbar. Wannan kabbara ka yi ikama. Ikama. Ba ruku ba. Ikama. Baka san ikama ba. In za ka yi sallah yanzu ka yi alwala ka gama komai ka zo ya za ka yi. Ya za ka yi. Da zarar ka gama alwala ka shiga masallaci liman ya riga ya idar da sallah kai za ka yi sallah ka kai kadai ya za ka fara lafila ne in ka idar da nafila fa in ka idar da nafila fa sai in karanta alamu in ka idar da nafila ya kake ta da sallah alhamdulillah ba Allahu akbar ka ta da sallah Allahu akbar ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai kabbara mu gani. To kai ruku. To kai karatu ruku mu ji. Kai karatu ruku. Alhamdulillah rabbil alamin. Ruku. Subhana bil abid wa bihamdi. Subhana bil wa bihamdi. Subhana. Dan uban ka kai sujada. Kai sujada. Ka sa goshin ka kasa. Me kake fada? Inna dai na farko. Ka dan ganga dan uban ka. Kai dan musulmi? Ka sa goshin ka kasa. Allah. Kai Ka sa goshin ka kasa. Wala sai shubanka. Ka sa goshin ka. Zan sa. Sallah wala baka yi sallah. Baka yi sallah. Wallahi baka yi. to haka kai sujjada kai mana karatu sujjada mu da shi ne alhamdulillah rabbil alamin kai sujjada kai karatu sujjada waya kai kai sujjada kai sada ciki ba kai karatu sujjada kai sada ciki ba kai karatu sujjada Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bance
shi kai ka tsaya tukunna waya amma kai dan musulmi dan musulmi dan Allah kana da azumi ina azumi wallahi Allah uga amma tsakani da Allah wai sallan nan ba wai duka ake yi ba amma baka iya sallah ba na iya wallahi gashi na mai karatu sallah alhamdulillah gashi ya gode wa baka iya ba ya sallan ka zai kyau ni na jawo shi da aske kanka kafin ka fara wannan din wallahi ya abu dan girman Allah wallahi to kai me yasa ka aje dada me zaka yi da dada wani kabila ne suke yin dada kana dan arewa don ka zo kudu sai ka lalace baka iya komi ba kuma an kai ka almajiranci ka ki ka karatu ne karatu wallahi irin karatun da akwai ma kenan wanda ga min ne kana nada hannunka kai sarki kenan har ka samu shan iska ko oga na damu ya guri oga na damu Allah to yanzu dai tunda mun ga musuluncin ka mun san yadda zamu yi da kai kun bani ku tsere ga sunan tsaye to yanzu ba wannan kaga sai an gane mu da ido na rance Allah shi muka ci